Zuhurin Ubangiji. Wajen martaba kake, ya zafi da aliyyaki, kai ne wanda bayyanar ka zuhurin Ubangiji. Kai ne wanda bayyanar ka zuhurin Ubangiji. Martaba kake, ya zafi da aliyyaki, kai ne wanda bayyanar ka zuhurin Ubangiji. Allah zan kira a farko tsari kai kake, kai ne wanda kai ta sani a cikin kanan take, a ƙarshe cikin takawar zinariya kake, kai ne zahiri ka buya girman ka ya kike. Wajen martaba kake, ya zafi da aliyyaki, kai ne wanda bayyanar ka zuhurin Ubangiji.